shi mutumin da ya mutun yana cikin kabari to yana jin karar takalman waɗannan mutanen waɗanda suka juya to kuma yayi kwance habba mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Wannan shine cikakken bidiyo wanda Sheikh Malam Yahaya Ibrahim Masussuka ke bayani akan mamaci. Inda malamin ke bayani ya ce duk wani marrabuka da sauransu wanda ake yi a cikin kabari to wannan duk ƙarya ne, babu shi, kamar yadda za ku ji daga bakin shi. Hakan ya jawo cece-kuce a social media wanda wasu hakan suke gani bai dace ba, bai kamata yi wannan magana ba. Mu dai fatanmu Allah ya sa mu cika da imani, amin summa amin. Idan yau ne farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka, muna roƙo ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga cikakken bidiyon kamar haka. Muna roƙo Allah ya ƙara zauna mu da ƙasarmu Najeriya lahiya, kuma Allah ya sa mu cika da imani dalilin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gode. Wai al'abdu idza wudi'a fi qabrihi, mutum idan aka sanya shi cikin kabarin shi, watu willi wa zahaba ashabuhu, sai abokan shi suka juyo bayan an binne shi suka juya suka tafi, hatta innahu la yasma'u qar'ani alihim, wai su shi mutumin da ya mutun yana cikin kabari to yana jin karar takalman waɗannan mutanen waɗanda suka juya to kuma yayi kwance habba mana. Kawai kai kwance to ina aya da ta yi wannan magana? Shi Allah da ya lissafa maka ya ce idan dai aka zare rai daga uwar jiki to shi ran in na mutumin kirki ne yana cikin ni'ima, in na mutumin banza ne yana cikin azaba, amma a ɗauko rai a jona da uwar jiki a tada gangar jiki sai ranar tashin alkiyama. Gaskiya ne. Domin sharuɗa ne, sai an cika sharuɗan nan. Iza shamsu kuwirat wa izal nujumun kadarat wa izal jibalu suyirat wa izal isharu uddilat wa izal wuhushu hushirat wa izal biharu sujirat wa izal nufusu zuwijat. Sai an cika wannan sharuɗan. Rana ta kisbe, taurari sun gurɓace, koguna an tafiyar da su, dabbobin gida da dabbobin daji kaf gaba ɗaya komi ya lalace, sannan sai aka ce wa izan nufusu. Rannan a lokacin da rayuka ne zuwijat za a gwama su da uwar jiki, shine sai rannan an cika sharuɗan sannan sai a gwama rai da uwar jiki. Gaskiya ne. Amma wai har annaru yu'raduna ake kawowa, wai zancen fir'auna. Kaga an ce shi fir'auna annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, wuta na gittama su waɗannan rayukan bayan Allah, sai ake cewa to wannan wai hujja ce ta azaba kabari. To fir'aunan ba ga gawo shi can Misra ba kwance, wa ya taba ganin an tada shi an mare shi? Ai shi gawo shi ga ta nan ita kadai mata ishe ku aya. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Sannan kuma an ce wa min wara'ihim barzakhu, to shi ran ne kawai, in na kirki ne a aje shi cikin ni'ima, in na banza ne a aje shi cikin azaba, amma rai ya haɗu da uwar jiki. Wai a zo a tada ka ana cewa man rabbuka wa ma dinuka wa man abuka, waye babanka? Ko duniya ka ji magana ta kai amma da cewa waye babanka to matsala ce. Matsala ce. Ina tabbatar maka da wannan magana.